na jam'iyyar PDP ya shigo da shawara ga gwamnan jihar Kaduna da ya ce duba da kyau cikin kwamishinoninsa akwai masu bata masa suna musamman ma ganin wani sabon tsari da aka bullo da shi ga ma'aikatan lafiya jihar Kaduna wanda yake ganin tabbas akwai lauje cikin naɗi a cewarsa. Abun kunya tsakiyar jihar Kaduna ba likitoci ba ma'aikatan asibiti ingantattu mutanen da aka sani ƙwararru an kwashe an kawo bargur asibitin dutse. Gwamna in baka sani akwai masu ƙara maka bakin jini a jihar Kaduna musamman kwamishiniyar lafiya yanzu asibitin kafancan abun kunya likitoci kwara 3 ne ya za a ce mace tana aiki a asibitin dutse a dauke ta kai ta Sanga ko a kai ta Birnin Gwari ko a kai ta Kudan saboda Allah a matsalan tsaron nan ya ki mace fa ka dauke ta kai ta Sanga. BZ wannan abu fa da kake korafin likitocin nan fa da a wajen ku ne aka gada rashin likitocin nan a asibitoci. Ai jam'iyyar PDP mu muna yin adalci ya kamata likita in tana Kudan a batta a Kudan yan kudanci in mutum na Birnin Gwari a bashi a Birnin Gwari in mace na asibitin a batta asibitin dutse amma a taɓarɓarewan tsaron nan yanzu ita kwamishinan a kai ta Birnin Gwari man ta aiki. Ba ka ganin cewa hakan ana yi ne don saboda dai ya zama da cewa ko ina a jihar Kaduna an tabbatar da haɗin kan al'umma. Kaga an ruguza malaman primary school an ruguza malaman secondary school an ruguza ma'aikata yanzu an zo kan malaman asibiti. Ina ba gwamna shawara in bai sani ba ya sani ya gaggauta kiran wannan kwamishina ya za a ce mace na tudun wada an kai ta Birnin Gwari akwai tunani da wani abun ana cikin matsalan tsaro wanda ke jihar Kaduna ta fi ko ina hatsari. BZ saboda tabbatar da kula da bangaren lafiya ya sa gwamnan jihar Kaduna ya dauki mataimakiyar gwamna wacce ta san ciki da wajen abin da ya shafi lafiya. Ai ba mataimakiyar gwamna ke wannan aika ba ita wannan kwamishina da aka sa ya kamata a kira ta a ja mata kunne ba haka aikin gwamnati yake ba. A Najeriya fa jihar Kaduna ta fi kowa cikin hatsari fa ƴaƴanta 5 wai an tura ta Kudan aikin asibiti nawa ake biya shi sa suke ta guduwa suna komawa da asibitin kuɗaɗe. Ina ji hankalin gwamna daman kana da bakin jini ana ƙara maka ya kamata ka duba kwamishinoninka ka ƙara swapin kuma muna zargi ma akwai wanda yake kuɗin COVID-19 har yanzu muna zargi wasu ba a biya su ba shekara nawa aka yi wannan coronavirus. Yanzu ina ruwanka me yasa ba za ku bari wa'annan likitoci su fito su yi korafi da bakinsa ba. Ni fa garkuwa ne na talakawan jihar Kaduna kuma garkuwan mai PDP duk in gwamnan jihar Kaduna ya abin kirki zan fito in ya faɗa. Amma ba a taɓa ji ka fito ka faɗi ba. To ina ganin yau ka zo aikin jarida kullum gwamna ya aiki ina faɗa ka ga na yabi gwamnan jihar Kaduna a wannan asibitin Nasin Wan ya kawo na'ura ta wanke koda na yabe shi ka gane. Abdullahi Bizar barazana kenan daga jam'iyyar PDP.